Jama'a assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. Akwai rahotanni da muka ji akan cewa wani ɗan sanda mai suna Friday yana kama mutane yana karɓar kuɗaɗensu. A ofisoshinmu na 'yan sanda babu inda aka shigar mana da wannan ƙorafin. Haka zalika mun yi bibiya domin a turo mana waɗanda suke da wannan ƙorafi, amma har yanzu babu wanda aka turo. Sannan mun bibiyi waɗanda suka yi wannan labari domin mu samu masu ƙorafin, amma ba a turo su ba. Duk da haka, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Sama'ila Sha'ibu Dikko FSI ya ba da umarnin gudanar da bincike akan wannan lamari. Duk wani jami'in ɗan sanda da aka samu da yin ba daidai ba, ko shakka babu doka za ta yi aiki a kansa. To jama'a, duk wanda yake da ƙorafi abin da ya kamata a zo nan hedikwatar 'yan sanda da ke Banfai, ofishin hulɗa da jama'a, sashen shigar da ƙorafi, ko kuma a kira mu ta lambobin waya kamar haka: 080-65-72-73-89 ko kuma 081-05-35-95 ko kuma 080-32-41-9754. Mai sanarwa DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, a madadin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Sama'ila Sha'ibu Dikko FSI.